akwai yaron da ya gama digiri ya same ni ce wallahi malam kaza kan ce kai zo zauna da zan ce je kai buge-bugen ka ina da kuɗin da zan bashi amma ban bashi ce je kai buge-buge ka zo da kuɗin ka da ya je buge-buge sai ya zo da kuɗin da la yasminu wala yaghni min ju ba yabo ba fallasa shi yana ganin ana cewa ana noman masara ana samun kuɗi ana shinkafa ana samun kuɗi nace duk ba ita zaka yi ba saboda noman shinkafa da noman masara kusan wahalar su ɗaya ne sai nace je noman gyaɗa ka gane gyaɗa za ta zo ne a cikin kwana 60 zuwa kwana 70 ya gama da ya gama gyaɗarsa sai ya zo ciro ta sai ni ce to abinda za a yanzu ni zan sai harawar taka gaba ɗaya daga nan ka fara ganin ribar abin da ka yi saboda harawar ai kuɗi ce ina da dabbobi da zan ciyar to ni zan siya ka je nawa ake sayarwa ce a malam dai abin da ganin ce a to ba magana malam bane magana ce ta business in na tsaya maka yanzu alfarma za ka yi ka bani ai na karya ka manufa ta ba ta cimma ba saboda gobe ba na so ka sake dawo ka ce min ba ni sai na siye ta akan yanda ake sayar da ta a kasuwa ni dabbobi na ko in siya a wajensa ko ba zan siya a wajen shi ba sai na siya don in ba mu dabbobi na sai na siya kaga yanzu ya samu riba sai in ci to yanzu abin da za a yi na biyu gyadar ka zo mu je kamfani a nan Kano akwai inda ake zo a matsa gyada sai in ce je a matse ma gyadar sai gashi da aka matse sai ya samu tunkuza daban tunkuzar kuma ba irin wanda sai an bare gyadar ba a'a gyadar daga gona haka za a je a matse ta saboda ni ina da manufa akan abin da zai shi kuli ka bashi ba ta kila sayarwa zai bai san da zai je sai da shi daraja ba amma ni zan saya saboda zan yi abincin kifi da shi kuma kai ka san kimar na san kimarsa tunda a kilo ake sai da shi ko kuma in ton sai na sake sayin kulikulin yanzu yana da mai sai yanci to kaje ka sai da man gyaɗan ka ni ba na sai da man gyaɗa da ya je ya gan shi da man gyaɗa kusan jarka 8 ya sayar sai ya dawo da kuɗin sai yanci to ka san me za ka yi ko ma ka je ka sake so gyaɗa yanzu har yanzu sauƙi gare ta je ka sake yi duk ka kai man gyaɗa kasuwa sai an siya ɗazu na maganar muhimmancin man gyaɗa da ake da shi a gida yanzu sai ya miƙe ya yi tsada gyaɗa ta yi tsada amma still yana da jarinsa da ci gaban siya yanzu ya miƙe wasa kaga yadda ce mai ne je ka yi kiyo wataƙila ni zan sayan mai da iri ko ya dinga sayan abinci a wajena zai ga kai malam ya sa ni cikin harkar wahala amma yanzu da ya zo da ɗan kuɗinsa da gaba ɗaya bai wuce ɗan 100 da wani abu ba sai gashi yanzu ya je ya yi noman hekta ɗaya ta gyaɗa ta taimake shi kuma yanzu ya samu jarinsa akwai cikin irin wani shirye-shiryen da nake yi wani ya zo ce min malam wallahi tallahi sai na zama gwarzon shekara ya je noma ya samu ya je sai kaza ya yi kaza yanzu noman kankana yake yanzu yana gaya maka a cikin kuɗin kuma ya ware kuɗi da ya samu riba sai je yake yin islamic chemist da shi shi yake jin daɗi amma na fi shi jin daɗi saboda kawai program na yi ya ji ba kuma zuwa ya same ni ba maganganun ka ɗauka ya je amfani shi kuma sai ji daɗi dan nan Kano ne so kaga wannan zai sa ka ji daɗi a ranka to yanzu waɗannan matan in ka ce su yi waɗannan abubuwan da suke cikin gida in ka ce ta yi kiwon awaki masalan ba ta da kuɗin da ta sayi ita kanta masu ta ce a ciyar da ita balle ta samu kuɗin ciyar da dabba to gwara ka yi noman masalan ko kuma ka zo ka yi kiwon kaji waɗanda su baka kuɗi a kullum masu kwai su a matsayin su masalan kamar abin da ka faɗa ba za su iya samun wani wurin ba su je su yi irin wannan noma masalan za su yi noma in ba za ki yi noman ba masalan dan tara jarin da ka da shi sai ka je ka so buhun gyaɗa ɗaya za a iya matse maka buhun gyaɗa ɗaya ka samu man gyaɗa kuma kana sayarwa unguwa za a iya maka guda biyu za a iya maka sama da haka wata kuma za ki ga dan jarin nata kawai zai iya so mata kwano 5 ne na shinkafa ai noma ta aka yi aka gyara sai ta zo dinga sayar da shinkafa da wake da mai da miya a cikin gida a unguwa wata kuma abin take bukata gero take so ta samu an noma gero ta siya kawai ta dinga yin masa tana sayar da masa a cikin unguwarsu wata kuma awara za ta yi wata za ta yi kunu koko wata ta yi kunu koko wata kuma burabusko ma za ta dinga yi wanda ka san bare bari ba wayo gare su amma in suka matsa ma kansu sai su ce sai sun ci burabusko kuma wani lafiya yake kara musu ba kawai in banda kara ayi in bai kara tun shekaru nawa aka yi to ba bare ko shekara 2000 zai wayo zai ko da ke wurin yin shiru kana ma za a koro ka daga gida au na tuna bari yin shiru to na janye ka san subhanallah